To fa abin mamaki yanzu nan an bankaɗo fotunan wasu jaruman kannywood waɗanda suka tada kura sosai a kafafen sada zumunta sakamakon ganin yadda suka tsufa a cikin fotunan nasu. Kasancewar wasu daga cikin jaruman ba su taɓa yin ko auren fari ba, amma abin mamaki har tsufa ya fara bayyana a fuskokin nasu. A kwana a tashi kuwa wata rana dai sai labari. Hausawa ma na cewar shin ko ba mutuwa dai ai akwai tsufa. Kuma komai girman gona to akwai kunyan ƙarshe. Kasancewar jaruman kannywood mata ba sa son yin auren fari da wuri, wanda mutane suke zargin cewar shin suna yin hakan ne saboda kada ɗaukakar su ta dasashe. Wai sai kaga jarumar kannywood ta kai kusan shekara 35 zuwa 40 ba tare da ta taɓa yin auren fari ba. Ita dai ɗaukaka kowa na son ta, amma a hasashe mata sun fi kowa zumuɗin ɗaukaka tare da himmar kare ta. Masu sauraron mu kada kuma ta dai kuna tare da mu a cikin tashar mu ta labarai, sai ku dangwala mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci, sannan ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.